dan kutumar uban da ya ƙara tura min audio din sai na ci kutumar uban shi. No, please read it carefully. Hello, I'm Varun Palyani, director of WhatsApp. This message is to inform all of our users that we have sold WhatsApp to Mark Zuckerberg. Na'am, assalamu alaikum ya ikiwani. Za ga na turo jan audio amma ba sirri bane. Sako ne daga masu kamfanin WhatsApp. Injiniyan kamfanin yake gabatar tunda ita WhatsApp an sayar da ita. Mai kamfanin Facebook shi ya saye ta. Kuma mun yi ta jin da jita da iri watannin da satuttukan nan da kwanakin nan. A biyu zaka ga icon ɗinka wato icon da ai hakuri da Allah. Ko ba icon ba. To da ma wannan makareci ne, wannan gadin makareci ne. Duk wanda ya ƙara tura mu da wannan abin wallahi sai na ci kutumar uban shi. Ha kawai ku zo kuna damu mu da muke nan Turai ba magani ba sai ku da kuke Afirka. Ban ga mata na an tura mata ba, ban ga abokai na da nake tare da su an tura musu ba ko official magani a TV. Video ma zan yi ma. Kun zo kuna tura mutane audio haka kawai kuna cewa wai mutum wani wawa wasu wai dan titikiri ya musu azare. A lalle fa titikiri dan kauye da kai, dan kauye kai ka ji mure dan kauye. Ku wala mutanen Najeriya ma kuna bani mamaki, kayi karatu, kayi graduate, kayi waye, amma wani dan kauye ne zaka ji mure shi wai dan harawa yana turo ma wai idan baka tura mutum 10 ba to WhatsApp ɗinka zaka koma kana biyan naira 20,000 duk wata. Ƙarya kake yi. Yan 419 suna amfani da irin wannan daman domin su hacking din su sa muku virus a waya, su kwashe muku pin code ɗinka na ATM card ɗinku. To don haka nake so ne wannan bidiyon domin an karar da mutane. Idan ka san cewa wani ya tura ma da wannan kamar wannan, ni da duk wanda ya ƙara tura mai na tukutumar wallahi in akwai sanda a kusa da ni sai na maka wa mutum. Akan me za ku ta damun mutane? Wannan abin da suke tura ƙarya ne. Kawai mutane kawai ku zauna kuna ta ɓata kanku lokaci wai in baka tura. Kai da kanka kayi karatu ka je makaranta, wannan abin zai yiwu a ce in baka tura mutum 10 ba a WhatsApp ɗinka zaka koma kana biyan naira 20,000 kuma a haka kuke tura? Me amfanin karatun da kai? Babanka ya biya ma kuɗin makaranta ko babanki ya biya miki da kuɗin makaranta shekara da shekaru kuna zuwa makaranta amma baki san da zaki shiga Google ki bincike ba da gaske ne ko ƙarya ne, kawai kuna damun mutane. Duk dan kutumar uban da ya ƙara tura mu yana ci uban mutum. Hauka ne ai hauka ne ai. Mu da muke nan Turai ba mu gani ba, official a TV ma ba mu ga an nuna ba, inda gaske ne a nan sai mun ga an nuna ko za mu ga kawayen mata na za su turo mata cewa ga abin da ke faruwa. Ƙarya ne. Ku daina damun mutane kuna disturbing din kanku da Allah. Duk dan shegen da ya ƙara tura wallahi na ci uban shi. Kuma wannan bidiyon da ne da Allah ku tura mu ne wanda suka ji nayi zagi ku ya hakuri ba da ku nake ba. Yauwa. Ka tura mu ne domin wannan bidiyon shi ma ya gani. Audio zan kunna audio din da ake tura wani wai sunan shi Hamisu dan titi iri azare. Dan kauye ka ji ma muryar ma daga ji kai kasan dan harawa ne, dan kauye wai shi dan kauye ne zai ce ma wai idan baka tura ba kai sai an jima ku da Allah.